makocina ne, makocina ne. Sani, na ce baka gane ni ba ne? Me zan ma kake kira na? Baka gane ni ba ne Sani? Waye kai, me zan ma? Yanzu ko uban wani kawo haka ba ni ubanka ba? Waye uban nawa? Ai ni ubana ɗaya ne, kuma kowa ya san shi a cikin garin nan. Kakana ba amalanci aka kai garin nan ba, aka bashi amana, aka bashi gida da gona yake nomawa da ya karhe ya handame ya bar ƴaƴansa gadon aro. Inna lillahi aikin banza kawai. Ina rana ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ka mana dauki. Wannan wani irin wacce irin masifa ce? Uba da gaba da hali iri daya kuma baki ba halin. Ubangiji Allah shirya ku. Allah shirya ku. Allah shirya. Baba ina kwana? Kai, ni za ka cewa ina kwana? Ni? Wato kai ma munafurcin da ubanka ya dauka kai ma ka dauka? To ba na bukatar gaisuwarka, ba kuma na bukatar mu hada alaka da kai. Wato kai ma nan kufurcin da ubanka ya dauka, kai ma shi ka dauka ka dora daga inda ya tsaya ko? To wallahi bari in gaya ma. Kurwar Sani ta fi karfinka, balle ta uban Sani. Irin tsiya. Wallahi sai dai ku ci wasu. Wallahi mu mun fi karfin ku sai dai ku cinye wayansu wallahi. Halin duniyar gaba ba a tsakanin mu ba faɗa, to menene ya kawo gaba? Kaga dai muna zaune lafiya a gurin nan sosai ne. Kowa da kowa kalau. Wallahi zaman lafiyar garin nan da annoban nan ba a cikin garin nan yake ba ku gane ba ne. Haka sallau da zai zo gurin nan Allah ya je ka ji rihin nan wani na yankuwa yana faɗuwa. Wai sallau makocinka? Kai Yo ai naga ku makoci? Ai dan uwa ne. Tun iya da kakanni mun samu labarin nan. Wato, yo ai wannan ita ce yaudarar da mahaifinsu yi wa mahaifi, ni ma kuma yake nema ya dora a kai. Ni fa da kuka ji ina ce muku sallau annoba ne, ba dafa gona ta ya ratsa yayi tsugunno kaga an yi ta ruwan nan addu'a miki Allah a daina ruwan nan, addu'a miki Allah a daina ruwan nan, da mu tafi kirin muka rasa yadda zamu yi. kuma kana tunanin wannan sallau wannan kahin wallahi shi ne, wallahi kahin ake wankewa na sallau. Ba da gangan nake ba, zauna Adamu zauna, wallahi tallahi ba da gangan nake ba. Bari gaya ma da ka ga yaran nan su uku aka haifa, yan uku mata ta haifa, daga cewa Allah ya raya bi suka mutu sai ɗayan ga aka ba. To hiya faɗa? Hi ma ɗayan kai shi ne, wallahi shi ne. Malam Mato, ni in tambaye ka. Wai menene asalin wannan gaba ta ku ne? Ka ga wannan gaba? Asalinta wato yaudarar da mahaifinsu yawa mahaifina, ni kuma Allah ya farkar da ni. Kai Allah ban yadda mahaifinsa bai kai mahaifina, bari in gaya ma Allah lafiya lau muka zo da mahaifina garin nan kat. Malam Mato, in gaya ma gaskiya, menene yace ba mutuwa kenan? da ya tari daga gidansa kenan mahaifina ya ɗauka hedi ya mutu. Duk wanda yawa mahaifina hanya wallahi ni da shi har ta saddara. Malam Mato, ni dai abin da zan ce sai dai Allah ya sauke, amma kar ku barwa jikoki da 'ya'yanku wannan gadan. Ni zan yi fata Allah ya sauke komai amma ban da wannan gaba. To Allah ya mana magana. Kaga ko wannan ya san da gaban. To yanzu wannan me yasa? Ya sani. Kai, ai ba jini na bane. Yo Allah. Kai, ni da nake binne ta. Zan koma. Allah ya kiyaye. Ni da nake binne ta. Adamu, kar ka saurara sallo. Daidai binti ɗaya. Wallahi ban yafi ma ban ka saurara ma. Ka ji na gaya ma. Kowa haka nake gaya masa. Iyayenka har kai kar ka saurara.
daidai minti ɗaya in za ka ci abincin ci gani sa hannunka karka Musa, zo nan, lafiya wa kake kuka? Ina fatan dai gidan naku lafiya ko? Lafiya no baba. Wallahi baba abin da ya faru na shawo kwana ne na ga baban su Sani. Na tsugunna na gaida shi. Kawai buɗe bakin shi sai ya ce wai kurwarsa da ta ɗansa wai ta fi ƙarfin mu. Shi yanzu malam matan yake gaya ma wannan kalmar inna lillahi amma gaskiya ma to bai kyauta ba. To kai hakuri ka daina kuka. Wannan kalmar da ya faɗa maka kwata-kwata baka da alaka da ita. Domin in ma mai ta ce sai dai in daga bangaren su ka ɗauko domin da kakanka da babansa ɗan uwan juna ne. Amma kowa ya sani a garin nan cewa babarka kanwata ce kuma da ni da ita ɗan liman tsoho ne. Da haka ba mu da alaka da wannan kalmar ta mai ta kwata-kwata. Kai hakuri ya faɗa ma ne kawai don cin zarafi amma baka da alaka da wannan ka daina damu ka cire ta daga ranka. Karka damu baka da alaka da ita. Ku kasance da tashanmu ta daga fina-finan Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanin saƙonninmu idan har mun ɗora.